Fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya ta wallafa hoton mijin da take so ta aura, amma ta yi waɗansu kalamai ga tsohon saurayinta kamar yadda kuke gani. Tsohon saurayin nata a ranar da za su rabu sai da ya bayyana mata cewar insha Allahu da kanta sai ta neme shi, sai dai kuma ga shi har yanzu Murja Ibrahim ba ta neme shi ba. Sannan kuma ta ƙara wallafa cewar ta samu mijin aure, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyo, kamar ya rungume ta har ta rufe fuskar shi da alamar love. Murja Ibrahim Kunya ta bayyana shi a matsayin wanda take so take ƙauna, kuma mutumin da ya tafi da tunaninta, kamar yadda ta bayyana a shafinta na TikTok. Ta bayyana cewar tana roƙon Ubangiji Allah ya sa wannan haɗuwar tasu ta dindindin ce wacce za ta kai su ga aure. Jaruma Murja Ibrahim a gefe guda ta wallafa hoton wannan saurayi kamar yadda kuke gani, za kuma mu sa muku maganganun da ta yi a kansa, inda ta bayyana cewa saurayinta ne tun na ƙuruciya, yanzu kuma ba sa tare. Dalilin da ya raba su shi ne a ƙarshen rabuwar tasu sun yi wa juna waɗansu kalamai, inda yake cewa zai rabu da ita kuma insha Allahu nan gaba sai ta neme shi da kanta, a lokacin kuma da ba za ta same shi ba, sai dai a cikin hoton da ta wallafa na wannan saurayi da kuma kalaman da Murja Ibrahim ta yi, kamar yadda za mu sa muku ku saurara. Murja Ibrahim Kunya ta bayyana cewar ga shi yanzu har yanzu ba ta neme shi ba, kuma shi ma bai yi irin abin da zai sa ta neme shi ɗin ba a cewarta. Sannan